da kaga an sa ya Hussein ya Hussein, to wai yana nufin shi Hussein kuna kiran shi ne ubangijinku kenan wanda kuke bauta masa? Sai ka tambayi wanda ka gansu da ya Hussein me wannan ya Hussein yake nufi, sai su gaya maka. In sun gaya maka ko baka yarda ba sai ka ce haka suka ce, amma ba ka da haƙƙin da za ka ce ai sun ɗauke shi abin bautansu. Kalmar ya Hussein taƙaitawa ne na labbaika ya Hussein. Labbaika ya Hussein amsa kiransa ne yayin da aka kashe duk sahabbansa, aka kashe duk iyalan gidansa, ya zama yanzu shi kaɗai ya rage, ya yi ban kwana da iyalansa, ya kama hanya zuwa fafatawa da maƙiyan da la mahalata kashe shi za su suka harbo masa kibau bayan sun ga cewa bayan ya kashe da dama da takobi. Da kwamandan su Umar bin Sa'ad ya daka musu tsawa ce ba ku san waye kuke faɗa da shi ba, ɗan babansa ne fa, zakin larabawa, wallahi zai iya gama da ku gaba ɗayan ku in kuna mishi daidai, ku dira masa ne gaba ɗaya. Sannan suka yi masa ruwan duwatsu, suka yi masa ruwan duwatsu, suka yi masa ruwan kibau, har suka faɗo da shi ƙas. A lokacin da ya zama shi kaɗai, a lokacin ya ɗaga hannu yana kira, yana halmin nasirin yansuruna. Akwai wani mai taimako da zai taimaka mana? Wannan kira ba wanda ya amsa ma Hussein. Kiraye a falalin hamada, wayannan mutane ba su tausaya masa. To wannan kiran bai fada a kuramin kunnuwa ba. Wannan kira ta halmin nasir yansurna ya shiga kunnuwan masu rai, kuma shine ake masa talbiya da labbaika ya Hussein har ya zuwa yau dinmu. Da muna nan lokacin da ya yi wannan kira, duk mun nan da mun rundunansa ne.